ana murna ba ko ya tafi ashe na bayan gari. Harare irin na kunun bakin wake da ake ta murna cewa ya zama tarihi a arewacin Najeriya ya sake kunno kai a jihar Borno. Wannan mummunan al'amari na harin kunun bakin wake na baya-bayan nan ya faru ne a garin Gusa ta jihar Borno a wannan asabar ta gabata. Harin ya yi muni matuka inda ya halaka mutane 18 tare da kuma raunata gomman al'umma. Bumabumai ne dai wanda wasu mata guda uku suka daga a wurare mabambanta. A sanarwar da rundunar 'yan sanda ta jihar Borno ta fitar, ta bakin mai magana da yawun dan 'yan sandan Nahum Kenneth Daso ya ce harin na farko ya faru ne da misalin karfe 3:45 na yamma. Yayin da wata mata ɗauke da goyo ta dasa bom ɗin a wata tashar mota da ke cike da al'umma. Baya ga wannan sai wata 'yar kunin bakin waken ta nufi wasu masu biki inda su mata dasa musu bom. Ta uku ita ce bayan wanda ta biyun ta kakkashe a wurin biki, bayan an ji ana musu jana'iza sai ta uku ta je ta sake tada bom a inda ake musu jana'iza. A duka waɗannan munanan hare-hare guda uku dai a cewar ɗan sandan mutane 18 sun halaka, waɗanda suka hada da yara, maza, mata da kuma wata mace mai ciki. Bayan da waɗannan mutane 18 suka bakunci lahira, su kuwa wasu mutane 19 sun samu munanan raunuka ne yayin da suke halin rai kwakwai mutu kwakwai. Akwai kuma ƙarin wasu mutane 23 wanda su ma suka samu raunuka suke jinya a yanzu haka. Rabar da al'umman yankin Gusa su ga mummunan harin bakin wake irin wannan tun a shekara ta 2019 lokacin da aka dasa wasu manya-manyan bumabumai guda uku suka halaka mutane 30. Har yanzu dai babu wata kungiya da ta fito ta ɗauki alhakin wannan kai hari, amma dai abu sananne ne wannan hari ya yi kamanni da irin hare-haren da kungiyar Boko Haram take kaiwa. Kungiyar ta Boko Haram tana sauya yadda take gudanar da ayyukanta, yadda take ɗiban mata a matsayin masu kai mata hare-haren kunar bakin wake. A shekara ta 2014 sai da kungiyar ta kwace iko da wannan yanki na Gusa. Amma shekara ta 2015 yankin na Gusa ya sake dawowa hannun dakarun Najeriya. Ga wasu shaidun gani da ido inda suka bayyana wa DCL Hausa yanda wannan mummunan al'amari ya faru. Sunana Mustapha Umaru. Jiya misalin karfe 2:00 saura an zo daga ɗauren aure, ana reception gurin cin abinci. Shikenan wasu sun ci abincin sun dan tafiya, wasu kuma suna wurin. Kenan sai wani abin ya zo ya faru. Kai kana waje abin ya faru? Ina waje. Ya abin ya kasance kun ga wanda ya zo da bangon ko kuma kawai kun ji kara ne? To gaskiya Allahu ya alamu an ji kara dai, amma daga baya an gano wata da yara guda biyu da kuma wata goyo a bayanta, ita ne wai suka ce ta kawo bom ne. Domin har ta tambaye har ta yi baran wani abu sai wani ya bata kudi. To daga nan ne sai ta ce a bata abinci an bata, kuma ba a santa ba. Daga nan dai shi ne abin ya kasance hakan da ya faru. Amina Musa Rabi. Ni ma na zawo gida daga unguwa, na zo aka ce min yaro na ya cije yarinya makota. Na je musu jaje suka ce ba za su yarda ba in kai take musu a wata tetanus. Na je mata tetanus a kemus an ce min su suna tsoro ba za su yi ban ba police. Na je kemus ya kai biyu sun ki, na ce to bari mu je na abba kawo a bakin tasha. Ina kan ƙetare kamin in iso kemus nan ne kawai sai na ji harbi a kunne na tausun fasa min kunne har wajen wuya, jini na ya ta zuba ya fi leda uku. Na tashi cikin kunne na yanzu haka ba na iya haɗe ko yawo, ya samu daga wuya haka har haƙori cikin kunne, jini ya daskar ba na ji ta wannan kunne yanzu. Daga nan yarinyan ma da yayartan da suka ce in kai ba za su yarda ba, ban san inda suka yi, ban san ya aka yi ba. Har yanzu ban gane ina suke ko kuma su ma ya samu da su sun su tsira, Allah ya fi sani. Sunana Baba Shehu Sairu. Gaskiya abin da ya babu daɗi matuka, don
ina ga rabuwan goza da mu ji irin wannan radadi da muke ciki yanzu tun 2014 da aka yi hijira na farko. Saboda kowa ya zage, kowa dauka cewa lafiya ya zo, alhamdulillah an samu lafiya. All of a sudden kuma sai ga abin da ya faru, wanda ni personally na rasa abokanai na guda biyar. To kaga wannan abu ne wanda ina ga mutum bai taɓa da shi ba, dan gaskiya abin na da zafi sosai. Ya kuke kallon dawar wannan abin? Kuna kallon menene ku tunani ya gara da shi? To ka san shi dan adam yana da wani lokaci, yana da zagewa idan ya ga cewa abubuwa sun dan fara kama hanya, so akwai wasu measures din da zaka ga mutum bai zai dauka ba. To ni ina ga zagewan mu ne yayi yawa, sannan kuma akwai wasu steps da ina ga mun yi missing, sannan kuma ibadan je iya cewa ga dalili ba, amma dai gaskiya abun ya zo mana da mamaki matuka sosai, saboda babu wanda ya tsammanin wannan abu. Mun san dai abin da muka sani shine idan an je gona akan kashe mutum daya biyu idan an fita cikin gari, amma a shigo cikin gari da bamamai din, gaskiya wannan abu ne da ya zo mana da shakku sosai, kuma ya tada mana hankali sosai. Abin da yana faruwa shine mun dawo daga dorawar wani kani mu ne, da muka dawo mun bar wurin da sauri, muka bar wurin sai muka ji kara, da muka ji karan abu sai nan bai wuce minti goma ba sai an ce mana bom ne ya tashi ya kashe su makalele, an dinga dai irga mana sunaye mutane. So bai kai minti 20 ba kuma sai an ce mana mu tafi mu yi jana'iza makalele. Muka je mun gama sallace shi, an wankar da shi kenan, mun gama sallace shi an sa shi a mota, mun juye baya kowa zai je shiga abin hawa a kai shi makabarta, sai da yadin ya amsawan shi shine ya tattaba mu. So go so kan inda dai maganan asibiti na goza ne, akasarin mutane za su mutu, amma gaskiya kamar sojojin brigade, asibitin brigade wannan sun taka rawan gani. Sunana Adama ne. Bom din ya tashi na farko karfe, misalin karfe 2 ne ina ga ko ɗaya da wani abu ya tashi. Ina to mun tafi wajen jana'iza misalin karfe 3:30 sai wani bom din ya kara tashiwa, shi ne ya same mu a wajen jana'iza. Ana ya same ki? A baya. To ya kika ji da faruwar wannan labari? To na ji ba daɗi, tsautsayin Allah ya kawo kayan da sai. Ana ya tashi kina gida ke? Eh, ina cikin gida na same ni. Cikin gida ne ya same ni. Ta yaya masana tsaro ke kallon wannan sabon hari? Ga jawabin bula ma bukarti da yi wa BBC Hausa. Waɗannan hare-hare babban abin tada hankali ne. Al'amari ne da zai tuna wa al'umma mummunan halin da aka kasance a ciki shekarun baya da suka gabata, lokacin da hare-haren bama-bamai suka zama tamkar ruwan dare a jihar Borno ɗin da waɗansu ɓangarorin jihar Yobe da ma jihar Adamawa. Kamar yadda muka gani a baya, a wannan hare-hare ma an yi amfani da mata ne da yara. Zuwa yanzu an samu wata ƙungiya da ta fito ƙarara ta ɗauki nauyin kai waɗannan hare-hare. Zuwa yanzu mun san cewa ba ƙungiyar da ta ɗau alhakin kai wannan hari, amma daga yanda harin ya faru ma iya cewa wato ya fi kama da hare-haren ɓangaren Boko Haram waɗanda suke mubaya'a ga Shekau, wato ƙungiyar da da Shekau ya shugabanta har zuwa mutuwarsa, kuma har yanzu yaran shi suke ci gaba da wato aika-aika da ita. Saboda haka wannan lamari ne da ya kamata gwamnati da jami'an tsaro su ɗauke shi da muhimmanci, a ɗau dukkanin matakai da ya kamata a ɗauka, a kuma ba wa sojojinmu da al'ummanmu dukkanin taimakon da suke buƙata, domin a tabbatar da cewa ba a koma irin yanayin da aka kasance a ciki ba a baya. Ana iya cewa wannan lamari na kai hare-hare na baya da aka sani zai iya dawowa idan ba a ɗauki wasu matakai ba. To fatanmu shine cewa Allah ya sa wannan ba alama bace na dawowar hare-hare irin wanda muka gani a baya. To amma wannan al'amari ba abu bane da za ka yi kyakkyawan fata ko addu'a kawai sai ka naɗe hannunka ka zauna. Domin kuwa idan wannan ƙungiya ta fito da sababbin dabarbaru ne, ko kuma ta samu sababbin shugabanni ne, ko kuma ta samo waɗansu sababbin kayan aika-aikanta ne, to za ta iya ƙoƙarin dawo da hare-hare irin wanda muka gani a baya.